Hajiya Shamsiya, Hajiya Shamsiya, uwar gida Shamsiya, uwar gidan mai gidanmu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Uwar gidan mai gidanmu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Uwar gidan mai gidanmu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Ubangiji ka sani da kai nake rayuwa, kai kake bani ci da sha da kofin ruwa, kai kaman sutura ka ban uba ga uwa, suka ban tarbiya da yau nake rayuwa, na yi alkawari ba za ni raina su ba. Uwar gidan mai gidanmu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Abin yabo sha yabo ubangidan mai gida, sanye da lalami da mai gidan mai gida, shugaba adali da baya kaka gida, abin rukwanta da kai madogarar mai gida, shi na kama na rike ba za ni canja shi ba. Uwar gidan mai gidanmu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. An kaɗa an raya a barki dai ga kina, an buga an taga a karki dai ga kina, da shi na Allah kike kina fure ga kina, sana ta tatso da ya taga ta nan ga ta nan, ubangiji ke tsare ki wakki don kasuwa. Uwar gidan mai gidanmu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Kin zamo dan garama da ke ake zaunuwa, ke da zanen ki suke ganin ki yar zabuwa, Hajiya Shamsiya tsatsan kina yaduwa, mun yi albarka je cikin kike shamuwa, wanda ke maki shari ba zai yi kyan karshe ba. Uwar gidan mai gidanmu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Makiyan Shamsiya suna cikin damuwa, sun shiga uku kun gaba su ba na rasuwa, ku bi Allah ku zo ku tuba ba tsarguwa. Shamsiya ba ta rike mutum cikin rayuwa, mai karamci take don ba za ta cizga kowa. Uwar gidan mai gidanmu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Uwar gidan Abdullahi maja mai kyan ado, kin zama tozali abun kawar mai ido, Hajiya Shamsiya kin zama turken gado, ba a yi babu ke saboda ke ce gado, zaman ki lafiya ba za a tattaki ba. Uwar gidan mai gidanmu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Aka ce don mace ce na ce a adai, wai tunanin su guda yake da yara ce dai, Hajiya Shamsiya ta yi daban yarda dai, don kwani na ji ana ta wace Allah wadai, mijinta ma na hayabanta bai fa kushe ta ba. Uwar gidan mai gidanmu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Don manomi yana farin cikin damina, shi kwarago sai bimbini da zagin gona, karamin yaro baya daina shan majina, dai karamin alhaki da mun yi arba bana, na ya gane bata zan kamar maraba. Uwar gidan mai gidanmu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Batakin dangi Hajiya fara Shamsiya, bata kyashin abaka har ka zo godiya, na ga hannunta abu da yake ba wariya, haka halin mijinta yake masha siya,
hannunsa bai so da hidansa ba. Uwar gidan mai gidan mu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Ashe Shamsiya mijinta sa'a yayi, don kwashi gamin dakatar da yar halali yayi. Kayi sa'ar mata mai haƙuri da tausayi, doya da tsanani na kula kome yayi, za ta doke kanta ba za ta ma damu ba. Uwar gidan mai gidan mu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Idan kina ƙaunar ki alal haƙiƙa farai, waga soyayya ta ku ta yi riba kwarai. Baya son ɓacin ranki na fahimta sarai, dan zamana da ku da ke da shi tare dai zaman amana kuke ba za a karya ku ba. Uwar gidan mai gidan mu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Kuma maman Zahra uba ta yarda mu ba, a wajen mai gidan ta bata kushe mu ba. Ki man goma ta arziki bakin gaji ba. Hajiya Shamsiya ba zan ki wake ki ba, tun da kin so ba ma irin ka gaida ki ba. Uwar gidan mai gidan mu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Wanda ke neman jakuna ya je karkara, ga ruwan zanzan ba da shan ruwan jakara. Mahaifiyar je da ce da ya sura shajira, Hajiya Shamsiya ido da gefen kira, ba abun wasa ne ba in ba kwada ba. Uwar gidan mai gidan mu Hajiya Shamsiya, mace mai taimako ba za a raina ta ba. Usman mai rata ta na gidan mai